Wannan labari ne game da wata mata da ba ta tsufa sai ƙara zama budurwa take yi kuma tana amfani da madubi ne tana wannan. To, wannan labari ya kasance ne a wani gari ake kira Nisan Hawa. A garin nan ne akwai wata mata mai kyau ake kiranta Hajiya Kyauta. Labarinmu game da ita ne. Hajiya Kyauta ita babba ce a wannan garin. Tana harka da manyan mutane ne sosai, daga 'yan siyasa ne, daga 'yan sana'a, daga 'yan sanda, daga masu ilimi, wato irin su professors kenan, har da sarakuna duk tana harka da su. Babu wanda ya san yadda ta yi arzikinta ko inda take samu, amma da ita tana da kuɗi kuma tana kashewa. Tana da manyan motoci, tana da babban gida, tana da direbobinta har da masu aiki da mataimakiya wanda ke tafiya da ita duk inda take zuwa. Hajiya Kyauta ta zama mai tasiri a garin nan. Ita in ta yi motsi ana ji, inda ta je sai an san wata ta shigo wurin nan. Duk wanda ba ta shiri da shi to ya shiga uku kuma baya ma mutumin nan kyau. Idan wani kuma ya gwada ta to ita za ta tabbatar cewa sai ta ruguje mutumin nan. Amma fa a garin nan fa ana son Hajiya Kyauta, kamar da sunanta yake, tana da kyauta. Tana ma mutane, talakoki, mara lafiya, duk ɗaya wanda ke da rashi tana musu ƙoƙari. A sanadiyar haka gaskiya mutane suna ji da ita kuma suna santa. Sai kuma ga manyan, su ne ma suka fi santa domin suna samu suna ɗan kwana da ita, kuma ga ita da kyau sosai. Babu namiji da zai gan Hajiya Kyauta ba zai so ya kwana da ita ba, kuma tunda yanayin waɗansu maza da ba su iya rike kansu sai su ta faɗa a kafafuwanta suna ta binta kawai. To, domin inda mazan nan ke santa haka suke mata kyauta, kuma haka take raba kuɗaɗen nan. Kuma duk su 'yan sandan da manyan sojojin da ke binta duk shi yasa take samu tana jin ma duk wanda ya gwada ta a garin nan. To, a kwana a tashi ba a gane me ke faruwa a garin Nisan Hawa ba. Matsaloli daban-daban sun fara faruwa a garin nan. Mutane sun fara talauce, an fara rashin lafiya, mutane sai mutuwa ba a gane ma me ke faruwa ba, wasu ma suna ɓacewa. Wani rana ma kawai daga ba a san taya ba kawai aka samu ambaliya, kuma ba a shirya ma wannan ba a garin. Wani lokaci kuma sai gobara ya kama wani wuri, ba a san sanadiyan farawan ba ko wa ya fara shi. Sace-sace ma sun karu, 'yan fashi ma sun fara takura ma garin. Kawai dai kamin a gane me ke faruwa, garin Nisan Hawa ya zama abin tausayi. Duk abubuwan nan suna faruwa da mutane da wurare, amma ba abin da ya shafi Hajiya Kyauta. Duk abubuwan nan ba abin da ya taɓa ta. Kusan kowa a garin nan abin bakin ciki ya same shi, amma banda ita Hajiya Kyauta. Kuma duk abubuwan nan na faruwa fa, babu wanda ya taɓa zama ya ce, kai, ita Hajiya Kyautan nan me yasa ita komai nata daban ne? Sai mutum ɗaya ya taɓa wannan tambayan, sunansa Ashigo. Kuma shi Ashigo shi ɗan sandan ciki ne, wato detective kenan. Shi Ashigo tun da bai yadda da ita Hajiya Kyauta ba, domin shi akwai tambayoyi a cikin zuciyarsa. Bai san inda ta fito ba, bai san game da iyalinta ba, bai san inda take samun dukiyarta ba, ko kuma ya aka yi ma ita kullum sai ɗaya sai take ta zama budurwa, ba ta tsufa. Kowa da suna nan tare da ita suna tsufa suna tafiya, amma banda ita, ya aka yi a haka kuma. Sai shi ma duk azaban nan kuma da ke faruwa a garin nan, babu wanda ya taɓa ta ko ya shafe ta ko san ɗaya. Gaskiya tambayoyin nan sun yawa kuma babu amsa. Idan ya je ya tada maganan game da damuwan shi a inda bai gane harkan Hajiya Kyauta ba, sai a salame shi, a ce kai ka cika
bincike da shishigi da tambayoyi da ba a ganewa. Amma shi kuma ya gaji, ya yi fushi, me yasa shi kaɗai ne yake da tambayoyi, kamar shi ne idanunsa suke aiki a garin nan ko zuciyarsa, domin matan nan da ganinta ba daidai a harkanta, akwai tambayoyi da yawa. Sai a lokacin ne ya gane kamar shi kaɗai ne a garin nan yake ganewa cewa ba gaskiya a harkan matan nan, kuma ya rantse sai ya bincika kuma sai ya fitar da gaskiya game da ita Hajiya Kyauta. Haka ya samo hoton Hajiya Kyauta ya turo wa abokan aikinsa su duba su gan ko sun santa. Ya aika wa abokan aikinsa da suke garuruka daban-daban, har ya aika wa wanda sun kai har guda 50, kuma a cikin 50 nan mutane 2 ne kawai suka ce mashi sun waye nan matan. Abin da ya sa ma sauran ba su santa ba domin ya dade da ba a taba jin a kanta ba kuma, amma wa'annan wurare 2 sun ijiye magananta kuma an fitar da shi. Shi ɗan sandan na farko ya gaya masa cewa sun santa a garinsu, amma sun kai shekaru 30 da suka wuce da aka ji labarinta, kuma ba ta yi tsufa ba ko kaɗan tun daga lokacin nan, da hoton ma da ya tura musu sun san sabon hoto ne. Kuma ya gaya masa a lokacin da tana nan a garinsu nan, a lokaci ɗaya kawai garinsu ya fara rikicewa, ba a gane me ke faruwa ba, matsaloli sama da ƙasa sai ɓullowa suke ta yi, kuma ba abin da ya shafe ita Hajiya Kyauta. Sai shi abokin aikinsa na biyu da shi ma ya amince cewa ya santa, shi ma ya ba da shaida daidai inda na farkon nan ya faɗa, amma nasu ya fara shekaru 15 ne, ba shekaru 30 ba kamar na farkon. Amma akwai abu ɗaya da shi na biyun nan ya faɗa ma a shigo da ya zauna a kan shi. Ya ce ba mai shiga ɗakin Hajiya Kyauta a gidanta. Akwai ɗaya a cikin ma'aikaciyarta da ta taɓa shiga ɗakinta. Tun lokacin nan babu wanda ya ƙara ganinta ko jin labarinta. A nan ne shi a shigo ya ce lailai kam akwai damuwa. Da ya tattaro wayannan shaidan sai ya gane matan nan tsohuwa ce, kuma kamar duk damuwan da ake ciki a nan garin Nisan Hawa tana da hannu a ciki. Amma ya zai yi ya tabbatar cewa oganinsa da su al'umma za su gane wannan bayanin da yake so ya yi masu? Sai tunani ya zo masa, ya ce bari ya nemi hanya ya samu shiga gidanta nan, sai ya saka kamara da zai inga duba wasu wurare a gidanta da ɗakin nan ma da aka ce ba a shiga. Ya ce dole ya haka, in ba haka ba, in bai tattaro shaida ya kai ma mutane ba za a yarda ba, domin ta riga ta rufe ma mutane idanu a garin nan. Haka ya lallaba ya shiga filin gidan Hajiya Kyauta, sai ya lallaba ya saka kamarar nan a inda zai inga ganin ɗakin nan, kuma ɗakin ne asali wanda tana shiga da ta hana shiga, kuma ba ɗakin ma da take canza kaya ba ne, a'a wannan ɗakin shi an yi shi daban ne kawai. Kuma ya yi sa'a, wannan kamaran yana kallon cikin ɗakin nan, kuma duk harkokin da take yi a ɗakin nan. To, me ya gani? Ga inda abin yake. Kullum da safe ita Hajiya Kyauta tana shiga ɗakin nan, akwai wani madubi a bangon ɗakin nan. Idan tana gaban madubin nan, a lokacin ne asalin fuskanta zai nuna, kuma za ku ganta tsohuwa ce. Haka idanun a shigo suka bude, bai taɓa gan abu haka ba. To, a madubin nan, idan tana kallon madubin nan, sai ta yi wasu maganganu a gaban madubin nan, sai ta taɓa wani abu kamar mai haka, sai ta shafa a fuskanta. A lokacin nan ne sai fuskanta da ke madubi ya dawo ya zama kamar fuskanta na waje. Haka take yi kullum. Ya ɗauki kamar wata ɗaya yana ta kallonta
tana ta yin wa'annan abubuwan. Duk ranar da za ta je ta haɗu da wani namiji, takan shafa wasu abubuwa ma a jikinta, sai ta shafa wani irin foda kenan ma, kuma sai ta yi wasu irin maganganu da yakan fi na ranar da ba za ta haɗu da namiji ba. To, haka shi a shigo ya tattaro waɗannan shaidan ya kai wa mafi girma a wani aikinsa da wasu oganinsa, ya tabbatar suna nan duka a lokaci ɗaya domin bai so ya je gaya ma mutum ɗaya sai a rufe maganan, tunda ya gane cewa matan nan ta rufe masu ido ta yi musu wani abu. To, haka duk oganin nan suka kalli abubuwan na idanunsu a bude, suka ce ashe Hajiya Kyauta Marya ce, suka idanunsu ya bude a lokacin nan. Haka ogan su ya ce maza maza a tattaro mutane a je gidan nan a je a kama ta, kuma kar su yadda ta yi musu wani abu da zai hana su kama ta. Da sauri an je gidan Hajiya Kyauta, an je aka ɗauke ta aka zo da ita wannan police station ɗin. To, haka aka sa mata tambayoyi daban-daban, ai mata tambayoyi da kyau, shine ta furta ta faɗi gaskiya. Ashe tana cikin wani kungiya ne na ibada, wato secret cult. Aikinsu suna bi gari da gari ne suna rushe cigabansu, kuma rashin cigaban garurukan nan shi yake taimake matan nan ba su tsufa. In suna kwasan abin da ya kamata ya taimake garin nan ya ci gaba, sai suna sa shi a jikinsu suna ƙara zama 'yan mata. Sai kuma suna kama manyan garurukan nan su rufe musu ido saboda ba za su nema inda garin nan zai ci gaba ba, ko kuma a gane cewa wani abu na faruwa. Kuma suna tabbatar cewa sun rufe ma 'yan garin nan idanu. Duk kyautan nan da sukan yi ma talakoki da mara lafiya, ashe duk suna ƙara rufe ma mutane ido ne kar a yi gane ko a yi tambaya a kansu. Kuma idan sun lura cewa waɗansu idanunsu fa ya kiya rufe, suna gane cewa matan nan akwai tambaya a kansu, to suna iyaka ƙoƙarinsu su halakar da mutumin nan kar a yi tambayoyi da zai kai wurin da za a dago su. Shi a shigo ma in ba domin ya yi wayo ba ne, ya gane da sauri cewa matan nan idan bai bi a hankali ba za ta iya masa wani abu. Kuma wani abu da ya taimake shi a shigo, ya fito daga wani zuriya ne na masu ƙarfi, ba a iya rikicar da su a hankali. Haka ne ya taimake shi, kuma ya sa aka ɗago wannan abin da ake ƙoƙarin masu a garin nan. Kuma haka aka sa ta tono duk inda sauran irinta suke, da mun ta ce suna nan a garuruka daban-daban. Haka aka biyo su an ka kama su aka yanka masu hukunci, kuma garurukan nan Allah ya taimaka sun ci gaba da hawan sama. To, mun zo ƙarshen labarinmu. Kar mu inga manta cewa mu inga yin addu'a Allah ya inga tsare mu. Mu maza da mun san ba mu ji, mu inga ƙoƙari muna cire kanmu a wasu harkoki da bai kamata ba. Ba kowane mace ba ne da in an gani sai a bi. A inga zama da iyali inda ya kamata, kuma kar mu yadda mu cire hannunmu a addu'a. Allah ya ci gaba da taimake mu. Amin. Kar mu manta mu yi subscribing a wannan tasha namu, muna kawo muku labarai masu kyau kullum da kullum. Na gode.